M Sharha. Rob Master. Tunda da ke na fara, da ke na saba ai. Tunda da ke na saba, ba zan daina kewa ba. Tunda da kai na fara, da kai na saba ai. Tunda da kai na saba, ba zan daina kewa ba. Da akwai wuya sannan da akwai abin birgewa, amma kusan komai daga nan yake farawa. Ko an gaji da kaɗan ake sabawa. Tawakkali mashi a cikinsa ke morewa. In babu ke to ashe ko dole na yi zaucewa. In zuciya tuni tare da ke ta zo sabawa. Nisan gari ba za ya hana ni takowa ba. Masoyiya zanen ki a zuci bai goge ba. Waye zangwani in dai ko wuya ba zai jure ba. So magani ne waye shashi ya koshi bai warke ba. Iya wuya waye ture kuma bai more ba. Ashe rabo ne san kimani yanzu ban fara ba. Sanyin jikina motsin ki yasa nake farkawa. Ko na faku maganar ki ta sana yo tasowa. Farin ciki mai ya kai soyayya ta sotawa. Ni hankalina kwanta ne inda kina wulgawa. Mai hankali soyayya shi yake aunawa. Da nazari aiki na sakun ga mai kwabewa. So magani kuma ciwo ne zuma da maɗaci. Bayansa sai jarumi ya zarce malalace. Aminiyata ke ce zan wa kalaman baki. Ni sai da ke kin san ƙaunar kina san ɗauki. Masoyiyata mai sare na bari sai gaki. Dawo mu zauna abadan na don soyayyarki. Da kai na fara, Da ke na saba ai.